sai na biyu addu'a. Duk wanda yake da wata bukata a wajen ubangiji yan uwa, in aka ce bukata kowane iri kenan ko kowane irin bukata kake da shi a wajen Allah, ko wani ya fitine ka, ko wani ya dame ka, ko kana harkan kasuwanci abun ya tsaya, kar ka je gidan boka, ko customers ne suka tsaya maka, kar ka je gidan boka. Ga addu'a, ka je ka riƙe kai ta yi addu'a. Usaifu mu'min, addu'a shine takobin mumini. Kana cikin kuncin rayuwa kamar yadda muke ciki kuncin rayuwa ko, dan Allah ka je ka dinga tasbihin wannan addu'ar, zaka sha mamaki. Ga addu'ar yadda take zaka zanna ka dinga cewa hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi ragibun. Hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi ragibun. An ji? Zan karanta a maimaita saboda muhimmancin wannan addu'a. A ce hasbunallahu hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi ragibun. Inna ila Allahi ragibun. Ku rike addu'ar nan, wallahi ku rike ta, kar ku yi wasa. Na ba ku satan ansa, Allah kar ka yi wasa da wannan addu'ar. Yanzu haka da nake magana, wani yanzu haka yana cin wani kunci ko, nemi haɗunka ka dinka hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi ragibun. Kai ɗari kaga abun mamaki. An ji wannan da kyau. Addu'a ta biyu ga 'yan kasuwa, ita da mu addu'ar ma ta 'yan kasuwa ne akan buɗin harkan kasuwanci. An gane, ka zanna ka dinga tasbihin shi ma, asa rabbuna ayyubidilana khairan inna ila Allahi ragibun. shi ma asa rabbuna ayyubidilana khairan inna ila Allahi ragibun. An ji, kar ayi wasa.